wani ya zo gurin manzon Allah ya ce ni abinda nake so ka yi min addu'a na yi kuɗi, talauci ka sa ni a gaba ka min addu'a na yi kuɗi. Annabi ya ce zan maka addu'a amma sai na saka ka wani aiki. Ya ce wani aiki da ka saka ni? Annabi ya ce zan baka gatari, za ka ɗauki lokaci kaza kana fita da sammakon safiya ka je itatuwan guri kaza ka sassare suka tara su, in ka mun wannan aikin ni kuma na yi maka alkawarin zan maka wannan addu'a. Aka ba shi gatari, babu kudin gatarin ma aka hada aka nema masa, ya je ya yi ta tara ice, ya yi ta tara ice. Da ya tara ya zo ya ce wa manzon Allah ya tara. Annabi ya ce ka sake sara guri kaza, wanda ya taran aka sayar, aka sayi maraki. Da haka bayan ya gama ya zo da masa, sai kawai aka kawo masa dabbobi tari mai yawa, aka ce to ai wannan nawaye, wannan ya ce naka ne, ai arzikin yana jikinka, kai ne zaka tashi ka yi motsi tukuna sai arzikin ya fito. An gane. Sahabban manzon Allah ya dukuluna alaihi ruwadan, suna shigowa gurin annabi jama'a